To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkanku da safiya, barkanku da safiyar zaɓe. Jama'a ina ƙara jawo hankulanku kuma ina ƙara jawo kunnuwanku sakamakon cewa kun san bala'in da PDP suka samu a shekarun baya da suka wuce. Sun samu bala'ika da dama, mun shiga masifa da bala'i da masifa kala-kala daban-daban. Amma a yanzu kun ga wannan bawan Allah mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima, mutum ne mai sanin abin da ya kamata. Ya kamata ku shagala da ku da 'ya'yanku da matanku da lokacinku da komi naku, ya kamata ku wuce yau ku yi zaɓe ku dangwala ma Sanata Obasani domin nagartacce ne, domin ya cancanta, domin yana da balin da za mu zaɓe shi, Hukunin ya fito a APC ba zai hana a ce ba za mu zaɓe shi ba, domin ni ban taɓa fitowa akan ɗan siyasa ne magana ba, amma zan yi magana akan wannan Obasani. Mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima, mutum ne wanda zai ji kanmu, zai gyara mana Kaduna State. Kakwai la'akari da Malam Nasiru abin da ya yi, ko shi Malam Nasiru abin da ya duba cancanta ne ya yi, amma me Obasani yana da balu daban-daban wanda za mu fito mu zaɓe shi. Jama'a, da mutanenmu, da almajiranmu, da matanmu, da ƙannunmu, da yayyinmu, da iyayenmu, da tsofaffinmu, da ƙasanmu, da layinmu, da gidanmu, mu fito mu zaɓi wannan sanatan, domin sanata ne wanda ya cancanci a zaɓe shi. Sanata Obasani ya cancanci ya gwamnan jihar Kaduna a wannan shekarar da muke ciki. To jama'a, ina ƙara jawo kunnuwanku domin cewa wannan mutumin mai kyauta ne, mai daraja ne, mai hankali ne, ya san darajar ɗan adam, ya san darajar musulmi, ya san darajar abun nan ɗin shi. Me ake magana da Ashiru Kudan? Ashiru Kudan mutum ne wanda bai cancanta da kujerar shi ba. A cikin mutanen da suke jam'iyyarsa ma sun ƙi yinsa sakamakon cewa sun san bai cancanta ba. To jama'a, Obasani nagartaccen mutum ne wanda ya kamata mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu zaɓe shi. Idan har ba mu zaɓi Obasani ba, to ba mu ga wanda za mu zaɓa ba wanda ya cancanta a jihar Kaduna. To alhamdulillahi masha Allah jama'a, ni dai ina ba ku shawara a matsayina na ɗan ƙasa mai cikakken ‘yanci, ya kamata ku fito mu zaɓi Obasani a wannan lokacin. Jama'a, gaskiya nake faɗa muku.